الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد إن شاء الله ونن شين درس منترى لقد تكن كراتون للتايم البرقة المعتقد الصحيح والواجب على كل مسلم اعتقاده ناب بمال من الشيخ عبد السلام ابن برجس رحمه الله تعالى زام تشيكما أكن شاهي نتقسني daida inda mala yake ce mana wa innama qarrara Allah ta'ala hadha at-tauhida lalle Allah ta'ala madaukakin sarki ya tabbatar da wannan tauhidi wannan tauhidi shine tauhidur rububiyya kar ku manta li'annahu li'ithbatihi domin tabbatar da tabbatarwa wa ta'kidi da kuma karfafa shi wal istidlali da kuma nuna kafa hujja bihi da shi ala wujubi tauhid fil uluhiyya akan wajabcin kadaita Allah cikin uluhiyya cikin bauta abinda yake so ya ce mun nan shi tauhid rububiyya shi karan kansa mun gane ko abinda yake nuna mun yana nuna mun kadaita Allah da bauta ne mun gane ko wato idan kace ka yarda tauhid rububiyya ko to dole a same ka ka kadaita Allah ta'ala da bauta idan ba haka ba musulmin ka ta ba saboda shi tauhid rububiyya shi karan kansa abinda yake nuna mun kenan iz yace saboda inna tauhid rububiyyati shi tauhid rububiyya menene tauhid rububiyya muka ce muku ha kadaita Allah ta'ala cikin mi cikin ayyukansa shine tauhid rububiyya kar ku manta kadaita Allah ta'ala a cikin ayyukansa mun gane ko shine tauhid rububiyya to shi tauhid rububiyya yastalzimu yana lazimtarwa Allah yubada illa Allah ka abota muku sai Allah kun ga maganar malam da yake so ya tabbatar muku nan kenan tauhid rububiyya kadaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ayyukansa kamar misali halittar sammai da halittar kasai da halittar mutane da sauransu wannan shine abin da ake kira tauhid rububiyya ka kadaita Allah shi kadai yayi su ba tare da ya samu mataimaki ba ko wanda zai kama ma a ciki to shi nau'in wannan tauhidin shine nan Sheikh Burjis yace muna yastalzimu yana lazimtarwa ga mutun Allah yu'badu illa Allah kan mutum ya bauta muku wa sai Allah shi yasa in ka zo ka ce ka makale ga tauhid rububiyya ka yi da shi shi kada da shi zaka shiga musulunci sai ce a har yanzu baka shiga musulunci ba saboda kafirai sune da tauhid rububiyya amma suna nan kafirai su ba shiga musulunci ba sai ka kadaita Allah ta'ala da bauta sannan zai tasiri gare ka qala ta'ala sai ce ga aya nan ku lura da wayannan ayoyin nan Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhan nasu ya ku mutane ibudu rabbakum ku bautata ma Allah shi kadai wannan tauhidi wani irin tauhidi ne wannan masha Allah barakallahu fikum wannan shine tauhidul uluhiyya ai ibudu rabbakum ku kadaita Allah da bauta allazi khalaqakum wanda ya halicce ku wallazina min qablikum kuma ya halicce wa inda suka huce kafin zuwar ku la'allakum tattakun wannan wani nau'in tauhid ne shi ko masha Allah wannan shi ko shine tauhidul rububiyya kun ga cikin aya daya sai aka zo da tauhidi uluhiyya aka zo da rububiyya domin a nuna ma idan kace ka yarda da rububiyya to dole ka kadaita Allah ta'ala da bauta idan ba haka ba musulmi kace ba ina fatan kuna ganewa wa qala ta'ala aya ta biyu da malaika mun nan zalikumullahu rabbukum wani tauhidi ne wannan rububiyya ne wannan ku lura zalikumullahu rabbukum ubangijin ku shine Allah sai yace lahul mulku shi adda milki kun ga karkashin tauhidur rububiyya akwai al mulk wa tadbir sannan kuma akwai al-khalq abuwa guda uku da muka karanta muku tun farkon fasalin kar ku manta sai aka ce la ilaha illa huwa wannan wani irin tauhidi ne tauhidul uluhiyya ne wannan fa anna tusrafuna to ta yaya za a kawar da ku game da bin gaskiya kun ga cikin ayoyi guda sai a hada nau'in tauhidi guda biyu saboda a nuna mata taro suke mun gane ko ba za a bambanta su ba shi yasa muke ready ga yan bid'a wayan ne ke ganin cewa wai ka kadaita da tauhidi nau'i guda zaka iya zamanto musulmi mutum ba zai kasance musulmi ba tauhidi nau'i guda wanda shine rububiyya kadaita shi ga Allah ta'ala shi kadai ba zai saka zamanto musulmi ba sai ka kadaita shi da bauta mun fahimci karatun wato idan kace ka yarda rububiyya Allah ya san mai Allah ya kasai Allah ya halicci duniya amma aka zo wurin uluhiyya to wa ake bauta ma shi kadai sai ka ce Allah amma kuma sai aka ga fi nafsil waqt kana neman agaji ga shehunnai kana zuwa makabarta kana roƙan kaburbura kaga an samu tanakudi wannan tauhidul uluhiyya bayyana da wannan wa qala ta'ala ayata uku Allah ta'ala ya ce mun falyabudu
Ubangiji yace ma Qurayshawa ku yi bauta, kun ga uluhiya kenan, rabba hadhal bait, ga ubangijin wannan ɗakin, rububiyya kenan, ku yi bauta ga ubangijin wannan ɗakin, allazi at'amahum min ju, wanda ya ciyar da ku game da barin shin yunwa, wa amanu min khawf, kuma ya amintar da ku game da barin shin tsoro, kenan ku yi mai bauta, ku kaɗe tashi da wuta. Fa zakara ta'ala, Sheikh Burgis rahimahullahu ta'ala yace sai Allah ta'ala ya ambata annahu wahdahu, cewa shi kadai ne khaliquhum, shi kadai ne mahaliccin su, wa raziquhum, shi kadai ne mai arzuta su, wa hadha mimma la yashukuna fihi, shine ma yace wannan abu ne wanda ba a shakka cikin sam, wa ja'ala zalika hujjatan alaihim, kuma Allah ya sanya wannan hujja ce akan su, fi wujubil ikhlasu lil ibada, a wurin wajibcin tsarkake ikhlasi ga Allah ta'ala wahdahu, shi kadai, la shirika lahu bayna abutin tariya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.